san zan ci amanar rol din ba zan tsaya in yi shi ba wallahi ba ma zan kafe shi in muddin za a ci gaba da gurzawa baba dan Audu kamar yadda na faɗi idan ba samu yayi kuka samu kuka lallaba ya bar ƙasan nan ba shi dai zai ci gaba da neman abin da zai ci kuma zai ci gaba da neman abin da zai samu jalauta dan kudin jirgi ya samu iba ƙasa ina zubar da mutunci a neman abinci ye ba a taba ganin an taba ganin baba dan Audu da bindiga to shikenan kuma dan dai baba dan Audu ya je gurin sirikarsa sun gaisa ta yi masa alheri a nan ma mutane sun sa idanu wallahi tun da aka sa wannan episode din da aka ba baba dan Audu 500,000 to ka ji ma ni a inda ma mutane suka rika kira na kenan a kira ni dai a yi mun maganar abin da baba dan Audu ya yi wallahi radda aka ce an ba baba dan Audu 500,000 ina Allah kaɗai ya san mutanen da suka rika kira na ce tab wato mutanen da sun sama bawan Allah nan idanu Allah dai ya bashi iko Allah bashi sa'a ya samu ikoma radda ko aka sa yan daba suka sa baba Audu gaba suka je gurin agent din da ya depositin kuɗi aka anshi karka ji masu bugowa suna murna karka ji in ka duba social media lokacin ba a bugo an yi murna ba amma dai in ka duba social media zaka tabbatar jama'a suna murna cewa an talauta baba dan Audu ce anya kasan nan za ta zauni kuwa a haka kai ba sa to sai baba dan Audu ni ban san dalili ba ko muskala zarati